a ci gaba da kawo muku halin da ake ciki game da ƙadiyar da ta taso na maganar janye limanci da Profesa Mansur Isa Yalwa da limancin da yake yi na babban masallacin Jami'ar ATBU Bauchi, inda ya ayyana cewa ya sauka ya ajiye wannan aiki nasa da yake yi sakamakon bawa 'yan ɗariƙa Tijjaniya wuri da aka yi na su gina masallacinsu don su ci gaba da gudanar da ayyukansu ibadojinsu na ɗariƙar Tijjaniya da na addinin Musulunci dai gaba ɗaya sakamakon bayyana ƙorafin da suka shigar na cewa an hana su gudanar da zikirai da suke yi na ibada a babban masallacin jami'ar da sauran masallatan da suke jami'ar gaba ɗaya, wanda wannan dalili shi ya sa hukumar jami'ar ta ba da fili ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya su gina masallacinsu su ci gaba da ibadarsu da addininsu na musulunci yacce suka fahimta, wanda wannan ya sa shi Profesa Mansur Isa Yalwa ya sauka daga mukaminsa, wanda kuma daga baya ya zo ya ayyana cewa shi ya dawo zai ci gaba da riƙe wannan mukami sakamakon maganganu da aka yi masa wasu daga cikin manyansa da abokansa suka yi masa na cewa bai kamata ya sauka ba, wanda ya ayyana cewa ya dawo da shi da na'ibinsa duka sun dawo bakin aiki. Wato sakamakon wannan dambarwa da ta taso a yanzu haka hukumar jami'ar ta ATBU da ke Bauchi ta fito ta sake nazari akan wannan ƙadiyya, inda a wannan batu ta ba wa ɗariƙar Tijjaniya dama ɗariƙar Tijjaniya ta ci gaba da gabatar da zikirinta na wazifofi da sauran abubuwa da suka yarda da shi na addinin Musulunci a babban masallacin jami'ar, wanda shi Profesa Mansur Isa Yalwa yake shugabanta. Ba ma iya wannan babban masallacin Juma'a kaɗai ba, a dukkanin masallacin da suke wannan jami'ar gaba ɗaya hukumar jami'ar ta ba da dama 'yan ɗariƙar Tijjaniya duk wani masallaci da yake jami'ar su zo su ci gaba da wazifarsu da sauran ibadojinsu da suka fahimta na addinin Musulunci, ba ma su kaɗai ba har da ragowar al'ummar musulmi, kowa zai iya yin ayyukansa na addini yacce ya fahimta, inda insha Allahu za ku ji yacca aka ba da wasu sharuɗoɗi guda 5 yanzu hukumar ta sake sa wasu dokoki guda 5 akan haka, inda na farko kaɗan daga cikin sharuɗoɗin na farko hukumar jami'ar ta ce ta ba da izinin cewa lalle a yanzu duk wani wanda yake gudanar da addininsa na Musulunci to yana da damar da ya je masallaci yana da damar da zai gudanar da addinin Musulunci yacce ya fahimta a cikin masallaci a wannan jami'ar. Wannan shine dalilin da ya sa ɗariƙar Tijjaniya yanzu ta samu dama za ta dinga gudanar da wazifa a dukkanin masallatai da yake wannan jami'ar, ciki har da babban masallacin da Profesa Isa Yalwa yake limanci. Na biyu kuma hukumar ta ce yanzu wannan wuri da ta ba ɗariƙar Tijjaniya ta gina masallaci a ciki yanzu shi kenan ba sai ɗariƙar Tijjaniya ta gina masallacin ba kuma a dakatar da wannan, tunda an ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya dama su gudanar da duk wazifofinsu da duk wani ibadarsu da suka fahimta a addinin Musulunci a babban masallacin da shi Profesa Mansur Isa Yalwa yake limanci da sauran kuma masallatan to shi kenan yanzu ba sai an gina wasu masallacin ba. Dama wannan dalili ne sa za a gina masallaci, tunda yanzu insha Allah buƙata za ta biya, to kaga gina masallacin yanzu ba shi da fa'ida. Na uku kuma hukumar jami'ar ta ce dukkanin shugabanni na majalisar shura
wato shugabanni da suke jagorancin majalisar shura ta majalisar addinin musulunci kenan a makarantar, yanzu ba zai yiwu a ce wai kawai wai wani ɓangare guda ɗaya za a samu a ce shi yake zartar da komai, su suke gudanar da shugabanci ba. A'a, kowane ɓangare na ƙungiyoyin addinin musulunci lallai zai zama na kowanne yana da memba a ciki ta yacce ba za a cutar da kowa ba. Kai a taƙaice dai da sauran dokoki da sauran bayanai duk da aka bayyana, insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da mai magana da yawun shugaban Vice Chancellor na makarantar, wato shugaban makarantar, a ji cikakken bayanin da ya zo da shi akan haka. Kowa ya san takaddamar da ta faru a nan jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi akan amfani da masallatai da ƙungiyoyi na addini za su yi, wanda har ya kai matsayin da babban limamin masallacin Bauchi ITBU Bauchi da shi da mataimakinsa suka ce sun ajiye aikinsu. To yanda abin ya kawo ce a faɗin ƙasa ga baki ɗaya, abinan SSS wato Department for State Services suka gayyaci duk masu ruwa da tsaki jiya akan abin da ya faru, sannan kuma suka yi mitin da su, aka tattauna, aka samu wasu matsaya kamar guda 5. Na farko daga cikin matsayar da aka ɗauka shine an yanke hukunci cewa dukkan ƙungiyoyi da kuma ɗariƙu da suke cikin addinin musulunci daga yanzu a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa za a dinga ba su dama suna amfani da masallatai na jami'a wajen tafiyar da wato al'amuransu na da addini wanda ya shafi zikiri da sauransu. Na biyu kuma fili da aka ɗauka aka ba ma ƙungiyar 'yan Tijjaniya a dalilin hana su yin amfani da masallatan jami'a za a janye shi, saboda babu kuma buƙatar ware wani masallaci saboda yin wasu harkokin addini wanda aka hana yi a cikin masallacin wanda shura suka hana. Na uku kuma shugabanci na wato ƙungiyar ɗalibai Muslim Student Society of Nigeria da kuma shugabanci na majalisar shura na jami'a, wato yanzu za a yi ƙoƙari a daidaita shi ya zama na cewa kusan kowace ƙungiya da ɗariƙu su ma sun samu wakilci a cikin wannan shugabanci. Sannan na hudu, an ɗora hakki ma jami'a, yanzu ita za ta dinga ɗaukar limami a matsayin limamin jami'a gaba ɗaya, sannan kuma ta naɗa masa mataimaka wato deputies. Sannan na ƙarshe a cikin wayannan matsaya da aka samu shine na 5, wanda aka ja hankalin ita majalisar gudanarwa ta jami'a ya kasance daga yanzu za ta zuba ido dukkan dokoki da ake na university da dokokin ƙasar Najeriya sun yi aiki akan dukkan wayannan kafofi na addinai, wanda ba wai shafi MSSN majalisar shura da sauransu ba kaɗai ba, har na dukkan sauran addinai a cikin jami'a, saboda a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Wannan shine a takaice abin da na faɗa a cikin turanci. A matsayin jami'a yanzu kamar yadda na yi bayani, duk ya ta'allaka ne da wannan yarjejeniya da aka samu ta matsaya bayan mitin da aka yi jiya da DSS da sauran masu ruwa da tsaki. To saboda haka yanzu kamar yadda ka gansu yadda na zayyana guda 5 ɗin nan, yanzu a yau ɗin nan ma jami'a shugabannin sun zauna sun yi mitin a kansu, kuma za a fito da matsayar jami'a insha Allahu akan abin da ya shafi komai da komai guda 5 ɗin nan, ba wai lallai shugabancin masallaci ɗin kaɗai ba. To alhamdulillah, 'yan uwa, an ji yacca ɗaya daga cikin jagora a wannan jami'a ta ATBU Bauchi a yayin da ya fito ya bayani da yawun shugaban makarantar gaba ɗaya, su da hukumar makarantar gaba ɗaya. An ji ya bayyana dokoki da aka sa, wanda wannan dokokin shi ya ba wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya damar za su yi zikirinsu
su ambaci Allah su yi wazifar su dai a gaba ɗaya dai su yi dai dukkanin fahimtar su ta addinin musulunci a babban masallacin da Profesa Mansur Isa Yalwa yake jagoranci na limanci a wannan masallaci. Ba ma wannan ba, da sauran masallatan da yake jami'o'in duka ɗariƙar Tijjaniya tana da damar da za ta je ta gudanar da addinin musulunci yadda ta fahimta, sakamakon doka da aka sa na duk wani musulmi yana da damar da zai je ya gudanar da ibadarsa ta musulunci yacce ya fahimta a kowane masallaci da yake cikin wannan jami'a. Sannan an ji yacca ya ƙara da cewa yanzu hukumar makaranta ita take da dama da za ta zaɓi wanda zai zama babban limami da na'ibi da sauransu. A taƙaice dai yanzu dai an zo da tsare-tsare an zo da sabon doka da tsare-tsare a wannan makarantar. Zai zamana duk wani jagoranci da za a yi na ɓangaren musulunci da sauransu a makarantar, to ba zai yi a ce ɓangare ɗaya ne kawai za a samu su dinga gudanar da shugabanci a makarantar ko jagoranci ba. Dole za a kowane ɓangare na addinin musulunci zai zama ne yana da babban matsayi. A misali dai a taƙaice abin da suke nufi yanzu, misali a ce ƙungiyar Izala ita take jagoranci gaba ɗaya na masallaci ko na majalisar shura, duk su ne ga ɓangare ɗaya kenan su suke jagoranci, sai abin da kawai suka ce za a yi, to wannan ba takau ba zai yiwu ba. Ko a ce 'yan ɗariƙa su kaɗai ne za su zama shugabanni a masallaci ko a majalisar shura ko dai wani abu na addinin musulunci a masallacin, a bar wani ɓangaren, shi ma ba zai yiwu ba. Dole sai dai a haɗa misali a ce idan an sami shugaba a ɓangaren Izala, to a ɓangaren ɗariƙa za a samu mataimaki. Ko idan an samu shugaba a ɓangaren Tijjaniya ko Ƙadiriya da sauransu, to a ɓangaren Izala, Wahabiya, Salafiya za a samu mataimaki. Hatta a ɓangaren limanci ma da na'ibi da babban liman da na'ibi duk haka za a tafi, da sauran bayanai kamar yacce ya bayyana. To alhamdulillahi, fatanmu da anan Allah ya haɗa kan musulmi, Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya ama. Jama'a da Allah a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Albarka TV. Sannan da Allah jama'a a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana subscribe don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa da sauran abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Wannan sabuwar tasha ce da muka wacce insha Allahu za ta dinga kawo muku abubuwa masu muhimmanci da yadda Allah. Saboda haka jama'a a yi ƙoƙari da Allah a yi mana subscribe, sannan a yi sharing don al'umma su gani su ma su yi subscribing don su amfana. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.